mata ko a san tattaka ki samu miji wanda kunki matanka shi ne za ya rike ki baki kuka kai ma an goya wuraban ka dauka abun ka muna ƙara furta san barka kamar yau ne za a ce da kai kaka ka amsa jama'a su dinga gaida ka su dinga gaida ka abinda rabbi yayi mutum baya hanawa ya bayyana ango sabon ku zai nisarwa ranar bikin aure ne duk muka zowa mu amsa gayyata waƙar nan farawa wakila da biya kaɗin riba ne zaman aure da zuwa ake dawa safarin kirki ne inda ki cancana kwalliyar tutuya a gaban angwanki ikin sauki mai rawa haka ba zai zamto illa ba soyayya sa'a ta ga so mai santa ba za ka rasa ba so in ya kai so aka halarin ku ba za a rabe ba sabo ke sa shakuwa ya za a yi ba zan furta ba da masoya alkawari ne wannan babba daga murya ban ji ki ba wai kun ji ta ce in gaya muku soyayya za ta farawa ita da wannan abun nan ta ce wai kar in tonawa to na yi shirwa kanan gaba ai za ku yi kadewa so baya kuya babu musu